kan wani musulmi na arewa ko na kudu ko duk inda yake a faɗin ƙasar nan, in dai a ƙasar nan yake bai zaɓi Bola Ahmad Asuwaji ba da kashin Shatima, wallahi ni ban yarda da musulmi bane, wallahi ban yarda musulmi bane. Dan ba yanda za a yi musulmi ya ki dan uwansa musulmi. Za mu yi sauka 1101 yau kuma mun yi sauka ta 100. To farko dai ubanka ya ci durin uwatar. Dan durin uwarka ka rike alqur'ani ka zo kana magana Bola Tinubu cewa duk wanda bai zaɓi Bola Ahmad Tinubu ba wai shi ba musulmi bane. Durin uwarka da kai da Bola Tinubu durin uwarka. Dan babanka Qur'ani ne a hannunka hisa ma na raga maka, dan uwarka je ka tunda Qur'ani ba na gidan ubanka bane, ka je ka aje shi ka dawo mu fadan. Dan durin uwarka idan da abin da kake takama da shi ka aje Qur'ani gefe ka dawo mu fadan. Dan babanka Qur'ani ne a gidanku. Dan uwarka ka zo kana rike Qur'ani kana cewa duk wanda bai zaɓi Bola Tinubu ba kai da to dan durin uwarka ubanka ne ke bada musuluncin ka zo ka ce da babanku kai ba mu dan durin uwarka da kai da Bola Tinubu ba ma san su. Allah ne shi ko annabi ne shi. Mara kunyan dan iskan yaro ka zo ka ce wai duk wanda bai so Bola Tinubu ba wai bai san ba musulmi bane. Ubanka ya ci durin uwatar. Shege matsiyaci dan gidan kafira arne dan arniya zindiki dan zindikiya shege dan shegiya. Idan ka fasa magana da durin uwarka matsiyaci ta kadarin banza shege dan zina ma da kai da Bola Tinubu sai kun ci uwar babanku. Ka ce wani to ra'ayinka ka bar shi a ra'ayinka man ka ci kai ra'ayinka ne Bola Tinubu zaka zabe shi. Kawai magana ta kare amma ka ce duk wanda ubanka ya ci durin uwatar. Allah ya tsine ubanka albarka. Kuma dan Allah yan wa taimaka ai mun sharin ya jojen wannan mutumin dan ubanka kuma kai saka magana ubanka ya fe ka dan halak. Tsinanne dan arniya.